ka ne cikin kulliyar ka sha ambato ƙure tambaya a fili ka shafa daga an biya to ba ɗinin kawa zai iya ga rabba na yi majindina ya ce bunka ne kawai lafiya sannan ka mai gidan mursalai mai sa na ya koma sama farkon fita hakikar sama in babu kai ne akwai ya zamani cikin zamuna aminci nan da ma lahira tuna ka bai shiga razana mai canza zamani kan sakan ya bayar da rai idan mun tuna mai sa ruwa zuba can sama har ma ya ciccike korama farkon fita hakikar sama mafarki da farke shi hauku ne ba a gama da shi ya ce bai zo ba ya wuce gashi nan cikin ko'ina da shi tabbace aikin ka nasa zancen sanaka ya bayyanarsa ba karkace in ba ka kwarai ba ilahu in ko da shi da kai an gama ya shugaba madubi ilahu farkon fita hakikar sama zance yake da yan lahira yana duniya bayanin muke yana zantuka da yan barzako da yin fassarar bugun fuke cikin babu sai ya kago akwai in har ya so gwanin yi yake hannunsa na malalar ruwa yana yin gudu kamar korama farkon fita hakikar sama tabbas isarsa ta kai isa shine uban halittu duka kafin kiransa ya bayyana shi ke tasarrufin sautuka salatin da muminai ke yi mar ya rarrabe da kowa duka kunnansa ulni khairin yake komai yana yi martar jama'a farkon fita hakikar sama kallonsa ba hijabi duka har zuciyar mu ya sani sammai abin ciki kawo duka ya gansu babba har kankane al'arshi har da ƙarshen ƙasa ya gansu ya sani tuntuni ra'a rabbahu hadisi ya ce ba karkata bare gardama ya shugaba madubi ilahu farkon fita hakikar sama hannun sama ilahi yake san ko da ya taba ya haɗe ta tafin ƙasa na hannu na ko faru so dubu ya kaɗe ya shafa kumburi ya sabe ya shafa kan raya ta haɗe takobi ya mai da sandar ya ce sahabinsa ya yi wa ba gama farkon fita hakikar sama hannunsa ɗauke ciwo yake in ya taba shi to ya gushe ya sa ido da hannu nasa bayan kwada idan ya fashe ya shafa tinki ya kanjame nonanta yayi kamar zai fashe ya nuna shamsu ta zaya tana illa da filin sama farkon fita hakikar sama ya nuna rijiya ta yi sama ya nuna gunkina sun bare warin kashi idan ya taba kamshi yake zama gagare gugar ruwa guda ya zuba cikin rijiya ta zama kare busasshen ice idan ya taba danye yake zama rahama ya shugaba madubi ilahu farkon fita hakikar sama sawun nabi tilo yake bai jin hawa bare gangara dutse gare su laushe yake yashi ladan baya zabura takunsa talikai sun gaza wasu sun kace yana ciccira kuma gashi ba fa tsalle wace mun yarda ba mu yin gardama farkon fita hakikar sama kafin guda ta je can kasa ɗayar ta shira batun maluma rami ya ganta lebur yake daga kansa har riga an gama ta taka duka san mai makwai an biya una yi sallama sidiratu muntaha na duka al'arshi kun ji ƙarshen sama farkon fita hakikar
kun san haka. Ta sanya Uhudu jazaba yayin hawan sanyo haka. Kukan ku tattare bayyane domin gabarsa ne yayi haka. Kyawunta bai faɗo harsuna, na ganta har na marunguma. Ya shugaba madubi ilahu farkon fita hakikar sama. Mayan digo take daudala a harshensa dukkanin lahaza. Furshinsa dukka zakaru ne ko da sanin kama ya gaza. Nan ne mabubbugar ilmuka, kowa da ya cira zai baza. Kalma guda idan ya faɗi sai ta buwaye duk maluma. Farkon fita hakikar sama. Komai ya ce zamo ya zamo, ko ba sabab zamowa yake. Dan aufi yayi wa lamani, komai da dukiya yake. Suraka ya bai garin Farisa, mulkin ta har da mazallake. Ta harshensa ya kirawo wata, sai gashi kaz yana sallama. Farkon fita hakikar sama. Harshen yakan yi yare dubu a munti guda yana fassara. Zancen ilahu ba kaifiya, harshen yake yi marfassara. Kallo shiru da motsi duka a harshen sanin su ya tattara. Komai ya ce ibada yake, harshen ilahu ne al'umma. Ya shugaba madubi ilahu farkon fita hakikar sama. Harshen ya aiki dutse ya je ya dawo yana faɗin ashadu. Usuli yake yi wa jakuna, ya aike su ko ina da gudu. Da harshen yake kiran girgije, ya ce yayi ruwa kwari da tudu. Dan gaskiya take bubbuga, da shi yayi wa rabbana sallama. Farkon fita hakikar sama. Zatinsa ko zati yake tasarruf suke cikin alamu. Shi ne a can da can har da nan, sunansa ne sufar Adamu. Ya ɓuya ya fi komai fita, ruhi na ruhi ka salimu. Kafin halastu bauta yake, tun ba ka bare can sama. Farkon fita hakikar sama. Yayin da ya zamo awwalu, a yayin yake zama akiru. Shi ne ya ɓuya albadinu, a filin ya mamaye zahiru. Shi ne inantuwar ko'ina, cikin ko'ina yana zikiru. Yaya ya samu amsar sagum, dan ya buwaye duk maluma. Ya shugaba madubi ilahu farkon fita hakikar sama. Jiki ne daban da dukkan jiki, ko da a rana bai inuwa. Dukkan kasan wuri zai wuce, ko da yana saman taguwa. Shi ne yake ta kogon Hira, har mushrikai suna ta zuwa. Amma idan su bai gan shi ba, maciji ya je bidar rahama. Farkon fita hakikar sama. Kyawun jikinsa karo yake, dukkan sakon bare mintuna. Shi ba fari ba ba ja bane, ko azharin launi kuntuna. Samfarin buwaye yake, mai sanya kafirai razana. Gobansa ta fi yau ɗinsa kyau, gon muminai ya zama rahama. Farkon fita hakikar sama. Indan tashi a ɗauke ruwa, dan baya datti ko gangane. Kamshinsa ya fi kamshi duka, yana raza duka kaurin gini. Sahabbai sukan yi mawar wasan ruwan alwadarsa don magani. Gashinsa na jilaya suke, suna shan ruwan idan sun zuma. Ya shugaba madubi ilahu farkon fita hakikar sama. Yabtar sama na taiwa ƙasa, don samuwar jikin taimata. Shi ne ya je ta nan ta nutsu, sannan ta daina jin firgita. Hukuncin ta ba shi aljanna ne, in dai da sansa ya tabbata. Allah bi jahi wannan jiki
maiki a yayyaya dukkanin zangwama farkon fita hakikar sama salati tili yawa sau tili ninka ga shugaba mujaddu ka sa Fadima uwar auliya ka tijani barhama sa gudu Aliyul Harazimi har da shi halifa da kuma kan hau tudu ni dan Husaini saninku ne mai san nabi